mata na kauna ta da gani na sai suka fara rawa suka ce ga aminu boy boy waɗannan dan baiwa lafiya aika da kuɗi zaki na zuwa ya zai wani mai soyayya ta kuɗi ka bari karshe za mai radadi shi mai kaunar ka yana kaunar ka na ce ko ba kuɗi ba mai bata mai kai kauna mai sa